Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, a gurguje za mu yi bayani kan yadda mutum zai haɗa Skrill nashi da Paybis domin siyan USDT. Da farko idan mutum ya shiga cikin Paybis nashi kamar yadda muka shiga namu yanzu. Sannan yan uwa, da Allah kada a mance, in yau ka fara ziyartar wannan channel tamu, ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. To kamar yadda kuke gani na shigo cikin Paybis. To abu na farko da zan yi shine nan wajen, bari in ɗan yi cycling ɗin shi mu gani. Nan wajen USD ɗin. To mutum zai taɓa wannan wurin USD kamar haka yanda na taɓa. Daga yanda mutum ya taɓa kan wannan USD, gashi nan ya ce you spent, ga credit card, ga bank transfer, ga Skrill, ga Netela, ga Bitcoin. To tunda mu za mu yi amfani da Skrill ne, za mu nuna yanda mutum zai yi amfani da Skrill a cikin Paybis ɗin. To sai mutum ya taɓa wannan kan Skrill ɗin. Idan ka taɓa kan Skrill, gashi nan daga nan gefe in kun lura nan wajen, gashi nan ga Euro, ga USD. To da iya waɗannan kuɗaɗe biyu ake iya haɗa Skrill da Paybis. Saɓanin waɗannan ko kayi ma ba zai yi ba. To mu sai mu gwada da USD, sai mu taɓa kan USD ɗin kenan. Idan mun taɓa kan USD, to daga nan wajen da aka rubuta binance ɗin nan, ga shi nan wajen, to sai mutum ya taɓa. Idan ka taɓa sai ka sanya USDT. To ga USDT ERC20, ga kuma USDT TRC20. To mu za mu yi amfani da USD TRC20 ne, wato na Tron, saboda shi yana da sauƙin charges, wato gas fee. Domin idan ka yi amfani da ERC20, to gaskiya charges ɗin yana da yawa, a madadin ma ka ci riba, to sai dai ka yi asara. To sai mu yi amfani da na kasan USD TRC20, sai ka taɓa kan shi. To misali, mu ƙaddara cewa a cikin Skrill namu muna da dala da ya kai 50. To daga nan sama sai mu saka 50, dala 50 ɗin kenan. To idan muka sa dala 50 ɗin, gashi sun ce mana you receive 45.722 USDT kenan, abinda za mu yi receiving. To sai mu taɓa buy theta ɗin nan. Idan muka taɓa buy, abu na gaba da za mu yi shine za mu ɗauko wallet address namu. Kar a mance wallet address namu da za mu ɗauko shine TRC20. To bari in shiga cikin binance ɗina, sai in ɗauko wannan wallet address ɗin, sai mu sanya mu ga gaba kuma me zai nuna mana. Bari ya buɗe. To mun shigo cikin binance. Yanzu yanda muka shigo cikin binance, za mu taɓa deposit. Gashi nan anan deposit. To sai mu taɓa wannan. Service ɗin kamar ba shi da ƙarfi sosai ne. Bai shiga man ba, amma da ya kamata a ce yawa. To gashi USDT. Na taɓa kan USDT, zan yi depositing. To gashi nan ya ce in zaɓi network. Dama kada a mance wanda muka ɗauka, ba mu ɗauki na Ethereum ba, ERC20 kenan. Mun ɗauki na TRC20, wato na Tron. To sai mu taɓa kan shi. Idan mun taɓa, gashi daga nan sai mu yi copy. Kana ɗan taɓa wannan gefen shi kenan, wallet address copy. Sai ka koma cikin Paybis naka. Gashi kaman ya dawo baya, amma ba matsala, za mu koma kan shi. Idan ka dawo cikin Paybis naka kamar yadda na dawo, sai ɗin shi a nan. Shi wallet address ɗin da ka yi copy ɗin, to sai ka yi pasting ɗin shi a nan. Da zarar ka yi pasting, abu na gaba kawai sai ka yi continue. Kada a mance dala 50
daga cikin Skrill namu za a ɗauka. To kana continue zai kawo ka inda za ka sanya bayananka na Skrill. Kamar yadda yanzu gashi anan zan sanya email ɗina da password wanda na buɗe Skrill da shi. Ina sanyawa abinda zan yi na gaba kawai sai in ce login. Ina taɓa login ɗin nan directly zai kai ni cikin Skrill nawa. To gashi nan kamar yadda kuke gani yan uwa, ga sunana daga sama. A nan kuma ya ce mun a daidai nan wurin ga turancin da ya mun, ya ce not enough balance, you don't have enough money in your balance, make a deposit to your Skrill account. Kun ga daga nan ƙasa ga available balance ɗina a nan 0.71. To dai dama damuwar shine mu nuna ma 'yan uwa yanda za su yi, ko da mu ba yin za mu yi ba yanzu, amma dai in 'yan uwa suka ilmanta mu shine damuwar mu, a gudu tare a tsira tare. To daga yanda misali in dai har akwai wannan enough USD din ko in ce enough dala din da zaka yi wannan abin da shi, to abu na gaba kawai inda zaka taba shi ne gashi daidai nan din nan saman wannan cancel din gashi nan pay now. Kana taba pay now din nan shikenan automatically za su dauki wannan dala 50 din a cikin Skrill naka, su Paybis kenan, sai su tura maka USDT ɗinka guda 45.722 nan, sai su tura maka shi cikin Binance. Yana shiga cikin Binance ɗinka, kai kuma sai ka je ka yi fee to fee kuɗin ka dawo ka samu ribar da za ka samu. Wannan shine a takaice yanda mutum zai yi. Muna dai daɗa tunatarwa 'yan uwa kada a mance a danna mana subscribe, kana a danna mana ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.